Dan dakata sirrin zuciyata ke ce, na baki komai idan bake zuciya sai kunci. Cikin zuciya na aje kina faɗa ni na dace, kaso mai san ka soyayya gare ka aika dace. Batun so nake soyayyar ki zuciyata ta damke, ke ce ta farko ke ƙarshe zuciyata na baki. Rabin jikina ke ɗaya ce kisan aiko ba ta binki, ko me kike so to ki ga yanzu na yi shi a gare ki. Cikin su mata ke ɗai gare ni yau na yi nuni, ki duba ni dan Allah ki zan mallaki a gare ni. Cikin zuciya san ki gare ni yayi min rauni, idan ba bike ke ma ki san aiko ba ni ne. Akan san ki ba ni gudu ko in zamto na juya, ko gasa a sa zan cinye akan san ki ni na shirya. Kina da kyawu shaida ce gare ki ke mai tarbiyya, ki ba ni dama akan san ki na riga ni na shirya. Zuciyata ni dai akan san ki zan yi dagawa, ki zo ki zauna gefe na sai ki yau hutawa. Yanayi nuni na nuna ki yau garan kin zama ganwa, na baki komai to ki rike lokaci ke na barwa. Sama ta yi haske taurari ga nan yau sun haska, kina ta share hawaye na ke kaɗai ni na ɗauka. In sa ki ɗaki ba ni bari cikin rayuwa ki koka, ki zama amarya ango za na zamto hakan sunana. Farin cikin ki shine farin ciki na, idan so ya kai so zuci ba ta kuna. Ba ki kuka to ki sani cikin gidana, aure ibada ki kwanta a cikin jikina. Na zam kulawa da haƙƙinki na a kaina, so da daɗi haka nan so da ciwo. In ya shige ka to ka sani baka yawo, baka yawo duk saurin ka je ka dawo. Wajen masoyin ka na shaida za ka dawo, na zo gare ki to ki kula ni sarauniya. Ke ce gimbiyata, ke ce zinariyata, masoyiyata burin idaniyana. Kina a raina dare rana zuwa safiya, ke ce